arzikin ya riga ya sauka, Allah ya riga ya kawo shi kogin alfarma. Gyara kinsi da kyau, gyara kinsi da kyau. Ahmadu ya kuburwata, Ahmadu ya kuburwata, mai garin aujarawar alƙali. Dokan tambura biyano, mu gaida ruwata, Abba Muhammad Tukur, Sulusa Ahmad, na gaida Mujahid, na gaida Yusuf, Alkasin Safwan, Sajida Maryam, Fatima Hafsat, masu unguwanni, na gaida Awwal, Baba Saleh, Sa'adatu Giwa, Aliyu Zaki, Hassan Haruna, Alhaji Jibril, Sarkin Noma, Muhammad Shafi, Liman Haji Isa, Na'ibi Malam Kabiru, Malam Isa Mai Yadi, Sarkin Aska, Sarkin Hawa, Sarkin Fada, Sarkin Gida, na san kira, kai gyara gyara, Sale Leus, Ahmad Yakubu Ahmad, Rabbu kare shiga maketa, masoyi na Mahamudu, biyayyanka Ahmadu, Al-Mustapha Mujahidu, da sahabbansa masu zuhudu, mayakan nan na Uhudu, ka bashi kariya, a kullum ya dinga dariya. Ahmad Yakubu Siniya, sarki je ka a lafiya, ya sha ado da tagiya, mai gare na autarawar alkali, Ahmad Ruwata. Mai martaba tsayayyen zaki, Ahmad Yakubu Barzuwa, mun tabba autarawar alkali dan ganin Ruwata, da sarkin gaya Aliyu dan Ibrahim a gaida Barzuwa.
sun fadawa. Allah ya saka da alkhairi mabukata suke fadawa. Ka ba da tallafi ba masu korafi ko ina nishadi ake idan ka zo. Mai arzikin ya riga ya sauka, Allah ya riga ya kawo shi kogin alfarma. Iba ake baka karewa don abdu zika abdu. Allah ya saka gaba lafiya. Dan asali ruwa ta gwanin mu ban san kamar yadda ba. Ahmad cikin Kano sun wuce dubu banga kamar yadda ba. In nayi gabas ko har Maiduguri banga kamar yadda ba. In nayi yamma ko har birnin Shehu ban san kamar yadda ba. In nayi kudu ko har kan Zazzau banga kamar yadda ba. Dawo arewa har kan Nijar ban san tamkar yadda ba. Mai takama da ikon Allah baka da fargaba. Ko za su jarraba ba za su ganka ba. Allah gaban ka Allah bayan ka taka a sannan gwarzo. Mai martaba tsayayyen zaki Ahmad Yakubu Gwarzo. Mun tafi aujarawar alƙali danganar wata. Na sarkin gaya Aliyu ɗan Ibrahim a gaida Gwarzo. Gagar kuwa a bar ta da su kamun sha gaban ku arna. Saman badala da yi mun koda na san garin Madina. Dan Yakuba jinin alƙali can in yi sha'anina. Dodon munafukai ba ai masa gulma na san Madina. Ga ilimi riƙon addini kun gan shi malamina. Na bincika cikin tarihinsa ya san riƙon amana. Toro irin na giwa kun gan shi baya zubi da bangona. Zauna daidai kanina tilas ka dinga suna. Mai adalci tsayayyen zaki har fada gashi mun zo. Gaba Allah ya riga ya kawo mu dan mama ikon Allah. Alhazin da baya rowa ba saraken da baya kyama na talaka. Wallahi Allah. Yo Allah ya riga ya ma arziki ina ruwanka. Ba da hawa kawai kake a lahira ba shi ba. Mahaifinka mutumin kirki ne na gan shi mai mutunci. Malam Yakuba Alhaji Yakuba dattijo mai karanci. Babanmu mai halin yan aljanna arzikin kamanci. Kun haifi arziki albarka zaki mai kaudanaci. Babar mahajiya Maryama Allah ya kaudaci. Allah ya ja da kwana ko a ido biyu ko da a barci. Mugun ji da mugun gani kaɗan kar da kuyi kusanci. Mu arzikin kwanci.
wajen wanka ai haɗi da soso. Maza duk yawansu sai mun bada dan shi kaɗai mun so. Wakilin hakimi Kabiru Tanko ina yabawa. Maka takarda sarkin gaya Alhajiji ina yabawa. Ali Bagobiri ina yabawa. Shehu Ɗanladi na yabawa. Kuje lafiya na zakin namu Ahmad Yakuba Barzo. Mai martaba tsayayyen zaki Ahmad Yakubu Barzo. Mun tafi aujarawar alƙali danganar wata. Na sarkin gaya Aliyu ɗan Ibrahim a gaida Barzo. Haji Safiya na Alhaji Sama'ila kuna da Kanawa kuma, Muhammad maza da Sahani fashion lalle kuna da kanawa kuma, Umar babba abba mai sai da mota kuna da kanawa kuma, daga cin gunduwawa a gusa Ahmad kana da kanawa kuma, daga cin dammawa na shaida lallai kana da kanawa kuma, daga cin zainawa a gusa Ahmad kana da kanawa girma kuma, daga cin aujarawa